kullum abin da za su dinga yi kenan. Ai ba ya tsaya mutala a wuzu da. Yau aka dawo hutun makaranta kana bacci tashi. Ai yau aka yi hutun baje. Ya za ka ce yau aka tafi hutu? Kai ga da wannan bai. Ba je mu daga banzaye. Yan sanda? Ku rasa da za ku je ku sha giya kusa cikin makarantar gwamnati? Kuma har da jifan karamin yaro? Inda aka shigar da rahoto akan ku shekara 5 za ku yi a kulle. Kai dan sanda, jiya wani shagali muka yi a gidan minista. Minista shi waye? Ma'aikacin gwamnati. Mu kuma ma'aikatansa mu su waye? Ma'aikatan gwamnati ba. Shi yasa muka kwana a nan ayi saboda wajen mu ne ayi. Fito. Kai maci, wannan dan sandan zakewa yake akan doka. Wayo shi ma dan sanda mai zafin san baɗe shi. Gashin baki? Na'am. Mutane a birnin nan mutuwa suke salin alin da alamun ni na rasa wannan rahamar. Yanzu ya zan yi. Kai wannan matsala ba za shawo kanta bai kira mai gida ta oba. To, kuka ya kowa ya gwada da hankalinsa kowa ya gwada da hankali. Yalla bai. Wasu yan jagaliya su 10 zuwa 15 suna bacci a makarantar Turumba Miyur. Sun ce ko wani yaro ɗalibi. Sun kuma take mataimakin kwamishina. Yalla bai me zamu yi? Yalla bai. San babu amsa. Tun da kai ne ka isar da sako. Kada ka damu zai zo. Allah zai kula da komai ko ta da hankalinka. Jama'a ku kalli wanda ya zo babban dan sanda mai taurari a jikin kayan aikinsa yanzu da na kafta wani ma'aikacin ku kai ma idan kana so da magana ne to ayi yere ka duba wata burga da yake ya lauka shi jarumi kamar ne a fattan yadu walai yadu wace ma yake karfe kofa Allah sarki baya su talakawa su ga an san bane shi to rufe kofar kamar ku he wannan sauran kuma kai masa san bane bane Tambaye shi. Wace duniya ce tafi kusa da wannan duniyar tamu da muke ciki? Duniyar yanar gizo-gizo. Ne? A ina aka haifi mawaƙin rubutun Tamil Thiruval Lubaf. Na sani a gidanmu na Vallur Kotam. Wani kwatam din? Vallur Kotam dai. Vallur Kotam. A ina ne a cikin Indiya inda ake sarrafa makaman rocket? Rocket. Asifa kasi mana, kai ma ka sani ba? Mai gida, ɗaya daga cikin mu ne fa, mai gida, namu ne. Ya isa kawo. Zo nan to. Yalla bai na kiranka. Zamana kai, zo na karya ma hakuri, baje man banza. Yalla bai aji 3 ya fi karfi na, amin da yan aji 1 labai. Tambayar yan aji 1 kake so amma? To waƙe zan karanta. Abinda kawai za ka yi ka maimaita bayan ni. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Tunkule, ankule, superstar. Awaliya, Shabra, how are you? Abbas kai. Diamond Wax baba, ga hannuna nan kawai. Kai datsa da sara wuyan mutum sauki gare shi, amma ku tuna alƙalami ya fi takobi girma. Zama ɗan jagaliya shine abu mafi wuya? Ko kuma kasancewa ɗalibi ɗan aji 3? Zama aji 3 ya wahala wallahi. To za mu iya tafiya?
labari yallaɓai, ko gilashin taga ɗaya ba a fasa ba. Abin mamaki san ba a yi wata kamtawa ba. Ta yaya aka yi haka? Makaranta ce nan, darasi na koya musu. Wanda ya shiga kauraran kokunan kansu. Haka ne da jandira? Kwarai ka da kwanyar kowa da kulakulan hikima. Oh. To sai an jima. Yawa. Yaya? Yaya? Ka tafi ka bar tabaranka. To ayi kenan